SNS Record. Lale maraba barka da zuwanka Muhammadi. Lale maraba barka da zuwanka Muhammadi. Bismillah Allah rabbana taimaka mini Allah khaliquna zan yi begen da na biyu na shugaban Sidi Muhammadi. Lale maraba barka da zuwanka Muhammadi. Salati rabbi kalilinka ga annabi dahe mai makka abin barin muradika nazifi Sidi Muhammadi. Salatin sa sahabi da ale har azwali kaunar sani dai naini ba zan daina ba Muhammadi. Lale maraba barka da zuwanka Muhammadi. Waliyai ba zan bar ku ba Tijani rigan shugaba Jailani shehu abun yaba Barhama shehu mujaddadi. Mayura minu a kai da kai shehu malam huti har da kai khalifa gunka na kasu da kai Mayura ɗayar mujaddadi. Lale maraba barka da zuwanka Muhammadi. Salamu alaika shugaba abin so na kuma ja gaba Rasulu abagun Zainaba da Fatima da Ahmadi. Kaunar ka kaina ta yi zuba ta shanye kalbin shugaba ka yare dukkan fargaba da dinga yabanka Muhammadi. Lale maraba barka da zuwanka Muhammadi. Zaɓaɓɓen Allah khali kai ne kuma sirrin albaki ga musulmi ka zama ginshiki. Salamu alaika Muhammadi.